Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ladidi Abdullahi, wanda aka sani da suna Ladidi Tubeless. Wato ba na ɗazun ka fito na ji kai wani maganganu akan Mansura Isa. Shi kam ba na ka ce baka ta san ka ba, kuma kai ma baka santa ba. Ku daina irin wannan rayuwan. Ba ku san mutum ba, ku kafa hoton shi ku dinga maganganu wanda bai dace ba. Aba in baka daga mata tuta ba, ko ai baka fito social media ka zage ta ba. Duk mutumin da ka gani kwado fa in kaga ya fito daga cikin ruwa ya fada wuta, to inda yake cikin wutan ruwan nan ya fufa wutan nan zafi, shi sa ya fito daga cikin ruwa ya fada a cikin wuta. Kana ji ko? Saboda haka ka cire bakinka a wannan harka. To baka son ta yi fim sata kake so ta yi, ko ta je ta tsaya tana yawon good evening a titi? Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da Ladidi Tubeless ta furta a cikin bidiyon da ta yi da ta kafe ni kenan. Ladidi Tubeless, ina so ki sani fa, duk abin da muka aikata a duniya wallahi za mu tarar da sakamako a lahira. Wallahi na ce miki, bidiyon ki da kika yi kin faɗi abubuwa da yawa wanda kwata-kwata ban san da shi ba, ban ma furta a cikin wannan bidiyon ba. Sabon salon rikici yana shirin barkewa tsakanin Ladidi Tubeless da Bana, 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A wani faifan bidiyo da Bana ya yi wa jaruma Mansura Isa nasiha kan da ta yi haƙuri, kar ta ce za ta dinga fitowa a matsayin jaruma a cikin fina-finai saboda tsohon mai gidanta Sani Danja ba zai dinga jin daɗi ba. Wannan abu dai da Bana ya ja hankalin Mansura Isa ya jawo cece-kuce tsakaninsa da Ladidi Tubeless, yayin da Ladidi Tubeless ta fito ta mai da martani a madadin Mansura Isa, inda ta bayyana wasu kalamai masu zafi ga Bana cewa ya yi wa Mansura Isa ƙazafin cewa tana shan wahala a gidan mijinta ne dalilin da ya sa ta fito daga gidan mijinta. Sai dai a wani bidiyon kuma da Bana ya wallafa ya mai da martani ga Ladidi Tubeless akan kalaman da ta ce ya yi akan jaruma Mansura Isa, wanda shi ma ya fito ya kare kansa tare da bayyana cewa bai yi wasu kalamai ba da Ladidi Tubeless take so ta ce Bana ya yi akan jaruma Mansura Isa. Shi dai ya bayyana cewa ya dai ja hankalin Mansura Isa ne tare da bata shawara. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ladidi Abdullahi, wanda aka sani da suna Ladidi Tubeless. Wato ba na ɗazun ka fito na ji kai wani maganganu akan Mansura Isa. Shi kam ba na ka ce baka ta san ka ba, kuma kai ma baka santa ba. Ku daina irin wannan rayuwan. Ba ku san mutum ba, ku kafa hoton shi ku dinga maganganu wanda bai dace ba. Magana auren Mansura da ita da mijinta ba hurumin ka bane. Ba ka da business a cikin wannan harkan. Ba ruwanka. Me yasa ku a rayuwa kuke son ku dinga shiga sharo ba shanu ne? Sai wani abu ya faru ku ce ku an muku ba daidai ba, alhalin ku da kanku kuke tsoma kanku cikin abin da bai shafe ku ba. Kar ka manta fa Mansura tana da iyaye, tana da ƴan uwa, tana da kowa, tana da gata gaba da baya. Su ba su isa su yi masu magana bane sai kai? Tunda har ta auren nan ya rabu, ta dawo ta zauna ta ci gaba da fim, ai su sun san menene yake tafiya, dalilin da ya faru da haka yasa aka kyale ta. Amma ban ga dalilin da kai baka san mutum ba, kawai dan ka ga mace tana fim har kai kana cewa ita ta yi ɗaukaka da, yanzu ba za ta sake ɗaukaka ba. Kar ka manta fa Allah ne ya sa ta yi ɗaukakan nan da, kuma yanzu shine zai sa ta sake ɗaukakan da zai fi na da ta yi. Allah ne fa, ba mutum bane, kuma Allah yana abinsa a duk lokacin da ya ga dama. Ka gane ko? Kuma kai baka isa ka hana ta yi ɗaukaka ba. Yaya mutum bai shiga hurumin ku ba, ku dinga shiga cikin hurumin jama'a haka? Kai ka je ka ji da naka auren mana. Waye complain akan naka? Waye san wani aya kake gasa ma naka matar a hannu? Waye damu da kai? Waye ce maka mene kake mata, meye ba kai mata? Dan Allah ku dinga fita daga cikin hurumin da ba naku ba. Ni dai ina roƙon ka arziki, ka fita daga cikin hurumin da ba naka bane. Baka san lokacin da
Mansura da Sani Danja suka haɗu suka yi aure ba. Ku dai kaga aure, kuma in ma an gayyace ka ka zo, in ma ba a gayyace ka ba ka gani a social media an yi wannan auren. To ban ga dalilin da zai sa ka zo kai katsalandan kawai ka tashi ka zo ka ce wai ita ta bar aurenta ta zo, duk da dai ba Bahaushiya bane. A'a, ba Bahaushiya ba, ta tashi a cikin Hausa. Shi ya akwai wani maki ne da ake dora ma mutum wanda ya aure da wanda bai aure ba, kuma da wanda yake Bahaushe da wani yare. To wai karshen yaran ta kama kankat ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya da lahira domin shi kanshi yana da yare. Menene yaran shi? Yaran Qurayshawa. Annabi ba Qurayshi ne. To ka gaya min karshen yare da ya kare a nan gurin. Yo mutum ma an baka da yare ma ai kai baka ma cika ba ma yanda zaka yi alfahari ba ma. Idan kana da yare ai shine zaka yi alfahari, saboda annabi manzon Allah wanda aka yi duniya da lahira sa yana da yare. Kai ma sai ka dinga alfahari cewa ai to kai ma kana da yare, tunda shi ma yana da, tunda komai da muke da shi muke koyi. Dan girman Allah ka fita daga cikin hurumin da ba naka ba. Ka fita daga cikin hurumin da ba naka ba. Fim ɗinta ta yi fim ɗinta, kuma kai baka isa ka karye wannan fim ba, kuma kai baka isa ka hana ta ɗaukaka ba. Ɗaukaka Allah ya bata kuma zai ƙara ninka mata. Ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, ka fita daga ciki. Ni dai ina baka shawara, yanda ka zage ta, ni ba na zo nan gurin in zage ka bane, amma dan Allah ka kula da kanka, kar ka saki, domin in ka saki ba ni da kaina zan zo maka martani ba fa. Muna da waɗanda za su yi maka martani, muna da waɗanda za su yi mayar maka da martani akan abin da kai. Saboda haka ina baka last warning, please ka fita daga cikin wannan harkar, ba hurumin ka bane. Yarinya ta yi abinta, ta yi aure. Shin ma me laifinta macen da ta yi aure shekara 13, 'ya'ya 4? Ai ta yi kokari, ai ta yi kokari. Shekara 13, 'ya'ya 4. Aba in baka daga mata tuta ba ko ai baka fito social media ka zage ta ba. Duk mutumin da ka gani kwado fa in kaga ya fito daga cikin ruwa ya fada wuta, to inda yake cikin wutan ruwan nan ya fufa wutan nan zafi, shi sa ya fito daga cikin ruwa ya fada a cikin wuta. Kana ji ko? Saboda haka ka cire bakinka a wannan harkar. To baka son ta yi fim sata kake so ta yi, ko ta je ta tsaya tana yawon good evening a titi? Shin fim din ba sana'a bane? Ba sana'a bane? Da ya sake ta sai kuma ta koma tana good evening. Yanzu da ka ganta tana cin wani hali ne, kai da kanka zaka koma kana gulmanta, kana ce kalli abin da yayi kaza yayi kaza, kuma duk sana'ar ta kaza. To aikin mutum a san shi, a san cinikin sa, in kuma ya bari a san ya daina. Sana'an nan sana'anta ne, fim harkanta ne, sana'anta ne. Ko da ta yi aure tana fim, ta bar fim din ta je ta yi aure. To yau kuma Allah ya kawo ƙarshen aurenta dan ta koma fim, ai ba mugun abu ta yi ba. Me yasa ku ƴan adam ba ku da tauhidi ne a zuciyanku tsakaninka da Allah? Me yasa kuke yin haka? Yau fa tunda Mansura ta fito baka taba daukan naira ka bata ka taimaka mata ba. Baka taba tunanin a'a wani condition take ciki, meye halin da yaran suke ciki, meye ita kanta take ciki, duk baka duba wa'annan ba, baka ma san an yi su ba, ko baka ma san tana yi ba. Sai dai kawai daga gani ta yi fim din Joda, an yi posting din fim din Joda, shikenan hasada ya tashi, bakin ciki ya tashi, ka fara maganganu, ka fara faɗe me naka a ciki. Yau ko da Sani ya mai da Mansura ba zai ce maka ka zo ka a baka daki dai ta dinga dafa abinci tana baka kana ci ba. Ko zai dafa, ko za baka daki ɗaya na gidan Sani Danja ya ce ta dafa abinci dole ta baka, ba ta baka za ta sake koma inda ta fito. Please ku daina shiga abin da ba naku ba. Baka santa ba, ka dauki hotonta ka kafe, ka zo kana ta maganganu san ranka anyhow yanda ranka yake so. Menene naka a ciki? Shi fa auren nan idan mace ta yi aure tana cikin jin daɗi, wallahi sai ta fito ta ce maka tana jin daɗi zaka san tana ji. Idan tana shan wahala a jikinta zaka san tana shan wahala kafin ta fito ta furta tana shan wahala.
wasu mata saboda tsananin bacin rai bakin cikin da suke ciki na aure suna mutuwa zuciya. Yanzu ka je asibiti ka duba mata majority suke da hawan jini da ciwon zuciya saboda bakin cikin da namiji da yake kuntata musu. Amma an ce aure sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na kokarin raye wannan sunna. Idan yafi karfinka sai ka hakura ka canza kai auren wani. Duk irin testimony da yare nan ta faɗa a social media, ashe baka ji ba, baka kuma gani ba, ka zo ka yanke hukunci, ka zo kana ta wannan maganganu. Duk irin dogon testimony da take bayarwa, daga fitan aure zuwa mutuwan aure zuwa waye zuwa tension da ta shiga from here and there, duk baka gani ba. Sai da yanzu Allah ya mata dan lidifi tana son ta dawo da kimarta, shine kuma ya dame ka. Ashe kai kana ɗaya daga cikin makiyanta ba mu sani ba. Ka fita daga cikin abin da ba naka bane, ka fita daga cikin abin da bai shafe ka ba. Duk abin da zaka faɗa game da ni ka faɗa, ban damu ba. Ni na riga na kuna bana tsoron kauri. Duk abin da zaka faɗa ba kai ba kowaye, duk abin da zai faɗa wallahi to hell with you guys, ku je ku fita faɗi. I don't give a shit. So ni dai ina baka shawara da ka fita daga cikin abin da bai shafe ka ba, kuma ina baka warning, fita daga cikin hurumin da ba naka ba, fitar daga cikin hurumin da ba naka ba, ka ja bakinka kai bakwi. Masu salam. Aba in baka daga mata tuta ba ko ai baka fito social media ka zage ta ba. Duk mutumin da ka gani kwado fa in kaga ya fito daga cikin ruwa ya fada wuta, to inda yake cikin wutan ruwan nan ya fufa wutan nan zafi, shi sa ya fito daga cikin ruwa ya fada a cikin wuta. Kana ji ko? Saboda haka ka cire bakinka a wannan harka. To baka son ta yi film sata kake so ta yi, ko ta je ta tsaya tana yawon good evening a titi? Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da Ladidi Tubeless ta furta a cikin bidiyon da ta yi da ta kafe ni kenan. Ladidi Tubeless, ina so ki sani fa, duk abin da muka aikata a duniya wallahi za mu tarar da sakamako a lahira. Wallahi na ce miki, bidiyon ki da kika yi kin faɗi abubuwa da yawa wanda kwata-kwata ban san da shi ba, ban ma furta a cikin wannan bidiyon ba. Ladidi Tubeless, idan har kina kaunar Mansura Isa, wallahi kika ci karo da bidiyo na, wallahi sai dai ki mun godiya. Amma ba za ki ji haushi na ba, ba za ki ce na faɗi wasu abubuwa wanda ke yanzu abubuwan da kika faɗa. Ai yanzu kokari ke yanzu dan Allah dan Annabi da wani ido Sani Danja zai kalle ki. Ki ji fa maganar da kika faɗa ba. Cewa fa kika yi idan kaga kwado ya fito daga ruwa ya fada a wuta, to shi ya san irin wahalan da yake. Wato kina nufin zaman da take a gidan mijinta kafin ya sake ta fito, kina nufin wahala take sha? Yanzu ta fito ko me? Duk da ma dai ni ba Bahaushe ba, da Allah ina Hausawa, ku fassara min wannan kalmar tata. Tace wai idan kaga kwado ya fito daga wuta daga ruwa ya fada a wuta, to akwai wani abu ko? Haka tace ai. To bayan wannan bidiyon nata yana da tsawo, ya kai minti 9. Shi yasa na datse na yanke daidai nan gurin. Amma dan Allah da Annabi duk wanda ya kalli bidiyon ta, dan Allah a cikin abubuwan da ni na faɗa, in banda nasiha da tunatarwa da nayi wa Mansura Isa, akwai cin mutunci a ciki? Wallahi tallahi ba zan ci mutuncin ta ba. Ina respecting ɗinta, kuma na rantsa da Allah idan ina bakin ciki da ita Allah ya tsine mun, to me ta tare mun? Sannan kuma Mansura Isa, ni abin da nake magana da Allah ku ji, wai na zage ta. Dan Allah dan Annabi a bidiyon nan, duk wanda bai kalli bidiyo na ba ya sake bibiya, ya shiga account dina ya duba. Dan Allah akwai zagi a ciki. Wai na zage ta. Ladidi Tubeless, ki ji tsoron Allah mana. Kuma wai ta sake cewa wai na ce ta yi ɗaukaka a da, ba za ta yi a yanzu ba. Wai ta yi ɗaukaka a da ba za ta yi a yanzu ba. Ni na faɗa? Cewa na yi ɗaukakar da ta yi a da, sunan da ta samu a da a masana'antar Kannywood, idan ta zo yanzu ba za ta same shi ba. Already duniya ta riga da ta santa. Mansura Isa kowa ya santa. Sannan kuma harkar fim dama ana yi ne saboda ɗaukaka ai. Kowa ya zo shigo harkar fim ne wallahi dan ya zama celebrity. To shi yasa na dauko wannan magana. Ba wai ina nufin wai ina bakin ciki da ita bane. Kar ki juya mun magana. Ladidi Tubeless, ki ji tsoron Allah. Wallahi. Sannan kuma wai
wai tunda yawa wai na ce wai tunda ba Bahaushiya bace ita. Abin da nake nufi anan shine idan har Bahaushiya ce yar arewa ta yi aure ta fita kuma wannan wanda mijin nata dan fim ne kuma ta sake dawowa harkar fim din, Bahaushiya dai usuli ba za ta yi haka ba. Saboda me, na farko duk wanda za ta yi mu'amala da su a masana'antar abokanan tsohon mijinta ne fa. Yanzu ba fim take yi da Momo ba, Momo abokin Sani Danja ne. Sani Danja ya zai yi filin, ya zai ji abin. Kuma in ni ne Momo ma wallahi ba zan yi fim da ita ba. Wannan shine abin da na faɗa, ba wai ina nufin na kaskantar da yare ko kuma na ce a'a ita ba Bahaushiya ba na rena yarenta bane. Kake juya min magana. Sannan na ce wai ban isa na karya wai take cewa wai ban isa na karya fim ɗinta ba. To dama ya zai na karya fim ɗinta, waye ni din banza a masana'antar ma ni a nawa nake, ba na cikin lissafi ai. To ya zai na karya fim ɗinta, Ladi Tubles da haka kike dama. Sannan wai me tace ne wai ya fada menene, wato ta yi maganganu da yawa ne, maganganu da Ladi Tubles ta yi da yawa. Ladi Tubles, ina so na tunatar da ke wani abu. Na rantse da Allah wannan bidiyon da na yi wa Mansura Isa, in dai masoyiyar ta ce ke da gaske, wallahi ba za ki ji haushi na ba. Wallahi na ce kawai abu kwaya ɗaya ne tak, wanda kuma ba ni da yadda zan yi ne. Abin da yasa na shigo na fito social media na yi bidiyon nan, kuma ina so sako na ya je gurin ta, shine ba ni da access gaskiya na ganin ta. Ma'ana ni yanzu a Maiduguri nake, da a Kano nake zan iya sa koda irin su wannan gayen, akwai waɗanda dai suke mu'amala da su wanda zan iya yi wa magana. Sannan kuma da kike nuna cewa shigowar ta masana'antar Kannywood ba laifi bane, laifi ne mana. Mijinta fa, tsohon mijinta fa yana cikin masana'antar, tana da ƴaƴa. Zan baki misali, Samira Ahmad, tsohuwar matar Shaba, me ya hana ta dawowa Kannywood? Wallahi ba wani abu bane, saboda mijinta yana cikin, tsohon mijinta yana cikin masana'antar. Idan ta shigo dole mace ce za ta yi mu'amala da maza, kuma tsohon mijinta ba zai ji daɗi ba. Shi yasa ta kare mutuncin tsohon mijinta. Hafsat Shehu, matar Ahmad S Nuhu marigayi, ita ma haka Ali Nuhu ya hana ta shigo ta yi harkar fim saboda ya kare mutuncin marigayi marigayi Ahmad S Nuhu. Sannan kuma wasu matan Kannywood waɗanda suka yi aure suka fito, wanda ba su auri mazan Kannywood ba, ai sun dawo harkar. An yi magana a kansu? Ba a yi magana a kansu ba. Ita ɗin mijinta recently jarumi ne a cikin masana'antar, shi yasa abin ya zama abin magana. Wannan akwai aibu a cikin wannan bidiyon nawa? Mu yi wa kanmu adalci, akwai aibu a ciki? Amma har ki fito kina faɗin baƙaƙin maganganu har da zaki dau mataki a kaina kaza. Haba baiwar Allah, ai idan ba za ki yabe ni ba, wallahi tallahi ba za ki kushe ni ba. Sannan kuma in Allah ya yarda sanadiyan wannan bidiyon da na mata, insha Allah za ta gane kuma za ta dawo kan hanya, kuma na tabbata zan samu lada a gurin Allah, wallahi insha Allah. Ina so kowa ya je ya ga bidiyon da na yi wa Mansura Isa. Akwai cin mutunci a ciki ko cin zarafi? Haba Ladi Tubles. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.